haka take kansa bito hidaya. Let's go. Haka ta. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon video. Yau za mu yi magana kan FL Studio ne da kuma yadda za ka yi ababai a cikin FL Studio. Misali, idan kana so ka yi abubuwa game da FL Studio kuma na baka wahala, to ka kalli wannan bidiyon ya taimake ka yadda za ka yi abubuwa. Bayan mun shiga cikin FL Studio, idan kana so ka yi kiɗa, kamar misali, wannan za mu ce baya ɗaukawa. To, akwai ababai kamar da dama wanda mutane sukan iya tambaye ni yaya wasu suka ce ya za a ɗauko kiɗa daga wani wuri a yi. To, bari mu misali, muna so idan ka shiga za ka danna wannan new ɗin. Idan mun shiga new, sai ka danna audio recording ko kuma empty. To, inda muka ce empty ko kuma audio recording, to sai mu shiga mun shiga audio recording. To, cikin audio recording, wannan kun san channel na karɓar murya kenan, recording. To, bari mu sa wani sabon channel. Sai in muna so mu sa kiɗa, za mu danna wannan audio clip nan, wannan audio clip, sai mu danna shi. Da muka danna audio clip, za mu ga nan muna da karan ganguna, amma sai mu bar su koma kan my files, sai mu shiga. To, mun shiga cikin my files, sai mu zo kan, sai mu ce kama akwai recording, sai mu ce ni bari shiga my track. Sai na shiga my tracks, zan ɗauko kiɗan da nake so. Wannan ne? Sai ji a'a. Wannan ne? To, bari mu ɗauki wannan afro ɗin nan. To, in muka play kun ji. To, akwai ababen da za ka gane cewa suna da matukar amfani idan kana so ka sa su a cikin wakokinka, wadda za ka iya yanzu kama a ce kiɗan wannan. In wannan ne muryanka, a ce yanzu mu ce misali, wannan ne muryanka, to sai ka danna wannan wurin. Za mu ce wannan gun. Idan muka danna wannan gun, nan muna da wuraren da za mu sassa effect, ka gansu su chorus waye. Akwai wani lokaci da zai zo za mu yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya, wanda kowanne daga cikinsu za mu yi bayani a kansu, amma muna kan iya kokarinmu a kan wannan. To, idan akwai masu haɗa kiɗa wanda suna cewa kiɗa baya yin kirr ko kuma wani kirr, to idan kana so ka haɗa kiɗa irin ya kirr, irin koyi wani kankan wasu a ɗin nan, za ka danna wannan wurin nan. Idan ka danna haka, za ka shiga drum sequencer, sai ka shiga. Idan ka shiga haka, sai ka ɗauki duk wanda kake so ka haɗa kiɗa da shi. Misali, ni na ɗauki wannan. To, idan na haɗa kiɗa, gudun ya yi yawa. To, kasancewan za ka haɗa kiɗa, gudun nan yana da matukar amfani. Kasancewa ne gudun kiɗan ka zai zama, kar ka zo ka sa shi yana sauri. To, bari mu ajiye shi a nan. Ga inda za ka rage gudun a nan, wannan gun, sai mu ajiye shi haka. Mu ajiye shi a kan 100. Hanya 100 bai yi yawa ba, zan ajiye shi a 80. Duk yadda kake so kai ka ajiye naka, domin ina son ajiye haka. To, sai in ɗora wannan haka, sai in ɗora wani kamar in ce haka.
yana nan ne shi. To za mu ɗora shi a nan. To muka ɗora shi a nan sai mu ƙara ɗora wannan nan a nan. Ku yi hakuri wallahi na gaya muku ababen ne kawai. Dama na so da in yi kwamfuta amma kwamfuta wani lokaci yana crack na FL Studio ya mobile ɗin. Inda shi ke yana da nashi daban. To sai mu saka ma haka. To wannan ba zai taɓa tsayawa ba saboda ba mu sa mishi karan piano ba. To karan piano kamar yanzu da wannan piano daman sun cire shi sai an biya kuɗi, amma idan ka update a Play Store ne yanzu sun sake shi kyauta. Da za ka iya ka aiki da shi amma in ka fita daga kiɗan ka dawo to za ka gani karan piano ya daina bayarwa, amma yanzu sun sake shi. Haka da haka. Kana daman sauya murya na piano. Misali in ka shiga ka gan shi nan, in ka shiga wannan wurin idan ka danna piano sai ka danna wannan gun za ka sauya muryan ka nan. Sannan ka san a cikin kiɗa akwai ababen da kiɗa suna bukata. Misali in kana jin kiɗa idan bai da wayansu ana ce da shi heart to ba zai yi daɗi ba. Su ne wannan heart, wato wani karan da aka ji yana ciki ɗin. Sai mu sa shi mu ciccika shi. Da yana kirko bari mu ji a nan mu shiga sai mu sa shi ɗin a nan kamar 2. To mun sa haka akwai wani abun da ka gane cewa wannan wurin ba zai iya yi ba. Wannan wurin da muke jejjera wannan ka gan shi wannan ba zai iya wani irin wani saurin nan ba. To idan kana so ka yi shi za ka danna wannan alama, wannan jikin in ka danna shi zai fito maka da wayansu rubutu da dama haka. Misali sai mu danna haka mu juma za ga ya fito da wannan. To wannan ne za mu adin, za mu sa wannan za mu sa add notes track sai mu sa shi. Kaga ya fito a kasa amma ba zai nuna kanshi sosai ba, ka gan shi. To daga ka shiga haka sai misali muna so mu ɗaura shi sai mu shige shi. Mun shiga sai mu gani. To idan muna so mu sa ya sai mu iya mu buɗa shi. Kaga shi kana da daman ka buɗa shi ka kuma rage wannan ɗin ka mai da shi baya ka kuma tura wannan ka yi haka. To bari mu ji. To gaji yana to idan kana so ka mai da shi ya yi sauri sosai irin to za ka wannan alama nan
ta wurin nan ne za ka yi control wannan abu da ka gan shi farin nan. In ka danna ka sake shi to shi kenan. Idan ka danna haka kana daman ka ajiye shi a ko'ina, kana daman ka rage shi yadda kake so yayi karami. A gan shi. To bayan ka rage kamar yanzu ka ga mun rage wurin, in ya zo wurin zai yi wani kara daban. Idan kai haka kasancewa kiɗa na bukatan wani ababai da suke kasa, kamar wasu zaka ji su wasu kararraki wanda zaka ce me ya ma dijin ya tuna ya sa wayancan kana kamar ba su da amfani, su suke gyara kiɗa sosai. Yanzu za mu iya mu ce kamar idan kana so ka sa jita mai nauyi ko kuma wani abu, ko da shike za mu iya ce ka yi hakuri saboda da mun yi a kwamfuta ne to zaka ji dukkan wani kara da za su bayar sosai. Da kuma ka san waya ta Android ba su ba da daman internal record ba, wato duk recording da za ka yi ba shi dama ka yi internal ba. Sai dai ban san ko Android 9 da sauransu ba, domin ni ina aiki da Android 7 ne. To sai mu shiga wannan ɗin again. A nan za mu ga muna da mini synth. Wannan mini synth sai mu shige. Mun shiga mini synth, za ga nan muna da za mu ce mene na nan. Muna da za mu ce bass nan. Sai mu shiga bass. Mun shiga bass, za ga nan muna da za mu ta soka kasa. Akwai su halo. To wayannan ba su da to in kana so ka sa wani bass da wannan shine wannan. To shine zaka sa ma kiɗanka. Bara ku ji shi ba saboda wannan ne. To sai mu misali sai mu tuna ina ne. To za ka yi abubuwa da dama. To yanzu bayan ka gama kana da daman ka save. To save shine wannan gun. Idan ka zo wannan wuri farin nan ka danna shi, za ga nan su rubuta save. To bari mu yi magana kan save. Ka san wasu sun ɗauki kawai kai save ne haka. Yanzu wannan wurin da ya ganshi mun ga audio recording za mu taɓa nan. To kaga sun ba mu damar mu sauya suna. Sai mu goge ta. Sai mu sa mu ce mun yi kiɗa. Mun yi kiɗa. Idan muka sa sai mu danna don. To bayan mun haka kun ga ya nuna nan mun yi kiɗa ba. To wannan wurin shi na nufi da shi FLM. Wato FLM shine wanda in ka save kana dama an juma ka zo ka yi shi. Misali bari mu danna haka. Kaga ya ka dawo da mu kuma bai wani analyze ko processing na wani converting da sauransu ba. Idan muka danna haka muka soko kasa, muka yanzu sai mu shiga wani. Kun ga mun shiga wani kiɗa ne daban zai ba mu. To ka gani, to idan muka zo sai mu duba wani sai mu zo kasa wurin M. Muna zuwa kasa za mu gani. Kun ga nan mun yi kiɗa. Saboda mun save shi akan mun yi kiɗa. To idan muka danna mun yi kiɗa, to kun ga zai dawo da mu wancan kiɗan. To yana nufin cewa komin shekara ba mu zo muka yi ba, muna dama mu zo mu ci gaba yadda muka saya. To sai mu ce to shikenan tunda mun gama muna nan sai mu shiga wannan wurin kuma da mu ka danna wani save ɗin. To kaga tunda mun nuna wancan. Wannan MIDI file misali in muka yi haka. Wannan MIDI file idan ka save nasa, yanzu mun save shi a MIDI file. MIDI file shine wanda zaka iya tura wa mutum shi ma yi. Yanzu bari ka gani misali mun shiga MIDI zaka ji kiɗan da muka yin zai mai da shi wani kala ba daɗi ma. Muna zuwa.
zai iya mai da shi ma ya zama piano ne gaba ɗaya ko kuma wani abu. Ba ga kiɗan da muka yi ya mai da shi ya zama piano. To za mu iya cewa idan kana so ka sa MIDI ne, yanzu ya zaman kana so ka sa ma kiɗa ne, ka sa mishi MIDI file ɗin kiɗa ne kaɗai. Akwai yadda za ka yi kai zip nasa wanda mutane za ka iya ka sa a intanet mutane su download domin su yi aiki da shi. Domin ni ma yawanci wasu lokuta ina iya download MIDI sai in zo in ci gaba da yadda zan yi. To sai tun da mun riga mun gane sai mu shiga mu yi kiɗan kuma kaga zai dawo mana. To sai mu kara danna wurin save ɗin mu zanna nan. Sai mu shiga nan. Idan kana so ka yi save naka mai kyau kar ka danna kai save a wolf da flag ɗin nan. Wayannan su ne idan kai save nasu za su zama manyan file ne wato daga ko abun minti 3 ne zai iya mai da ita megabyte 30. Ka gani zai mai da ita megabyte 30. To dan aka tura ma wani shi ma kanshi ba zai so ya soke ta ba. Shi yasa an zaka yi kai mp3 nan wannan mp3 sai mu danna haka. Mun danna mp3 sai mu danna wannan save. Amma ba kafin mu je save din bari mu sai tukunna mu gani. Wannan wurin send idan ina wancan abu da na nuna maka cewa FLM din nan wato abunda kai zaka yi ka tura ma abokinka shi ma ya ci gaba da aiki da shi. Misali yanzu na danna haka za su tambaye ni in shi music ne ko kuma shi haka sai shi ne. Idan na danna shi za su ce mu ko go ne mu yi kiɗa ko kuma a'a to zan ce a'a to zan kara komawa again ba mp3 zan danna ba. Idan kana so ka yi shi din wato duk wanda abun yanzu na danna nan na danna shi zan yi shi na MIDI ne. Idan na danna nan zan yi shi na project ne wato abun da na yi zan tura ma wani shi ma zai ya gyara kamar yanzu ka yi kiɗa abokin ka ya ce ya ne kai wannan kiɗan zaka ce mishi karka damu zan tura maka in ka tura mishi wannan abun zan zo nuna maka file inda mutumin in ka tura mishi zai in ya karba zai dora in ya dora kawai daga ya koma FL Studio zai ganshi kawai sai ci gaba da hada kiɗa yadda ya kamata. To sai misali sai idan ka danna zaka danna send ne kawai zai neme ya nuna maka su WhatsApp ne ko waya kake so ka yaki da su. To sai misali in kana so ka yaki da WhatsApp sai ka duba ko logon shi ya nuna nan in bai nuna ba okay ni na yi disable na WhatsApp ne na boye WhatsApp domin ina kar wani ya ga kamar ina online ban ba shi amsa ba. To shi yasa to bari mu yaka sai mu koma nan mu koma kan mp3 sai mu danna save nan wato wannan daga mun danna za su dauke mu a ga wayannan ababen sai mu zabi mu ce high quality wato wannan wurin sai in zabe shi in ce mishi high quality daga na danna go zai rendering zai converting ya gama save sai in koma file nawa to na koma file nawa na shiga cikin file nawa daga na zo nan na shiga nan sai na shiga cikin file nawa sai ta gangara kasan nemo folder sai yanzu kan folder FLM user file sai shiga daga na shiga zan zo nan za a gane my track sai shiga my tracks sai mu ce mun yi kiɗa zan duba shi sai idan na zo haka sai ga gashi nan mun yi kiɗa nan to sai in danna play in gani daga na danna play to kaga ya riga mai da shi kiɗa. To idan kana so ka gane cewa kana so ka tura ma abokinka ne wancan idan an ka tura ma abokin zai ɗauki abun zai yi copy nan file wannan folder ne wato wannan ba ga dukkan abun da in muka zo kasa ma za mu samu mun yi kiɗa nan bari mu duba shi mai kyau gashi nan mun yi kiɗa ka gan shi saboda file da muka yi wancan FLM shine wato project da muka seta. To misali in ina so sai idan ya kawo nan kawai daga ya koma FL Studio zai je ga wannan abun a wancan jerin yanda nace muka muna duba yadda mun yi kiɗan nan to shikenan zai ci gaba da yin komai da komai. Akwai ababai da dama wanda FL Studio sun dora wanda a ciki misali a cikin FL Studio yanzu zaka iya ka sauya murya zaka iya kai ababai da dama to wannan zamu zo mu yi magana da su a cikin
wani sabon bidiyon Allah ya yarda yadda za ka yi ka sauya murya. Sun sa ababen sauya murya irin na Boifolah, sai dai yana da ɗan karen wahala sosai, amma da yardan Allah za mu yi a hankali har ga lokacin. To mun gode da lokacinka da kuma ba da haɗin kai da kake mana saboda shirin nan ya samu tacewa. Kuma muna godiya ga masoyan musamman misali musamman ga Rezo, wadda a gaskiya yana iya kokarinsa don wani lokaci ya nuna mana me za mu yi akan bidiyon, ya nuna mana cewa mu yi bidiyo game da wannan, mu yi bidiyo game da wannan. Sannan kai kar ka zama haka. Idan akwai wani abu wanda kake gani kamar mutane za su karu da shi, kai mana magana, za mu yi iya kokarinmu domin mu yi shiri a kai. To muna godiya kwarai da gaske. Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo lafiya.